yan adaidaita zo yan adaidaita la sasanta ne ko mu fito dukan mu fafata yan adaidaita zo yan adaidaita la sasanta ne ko mu fito dukan mu fafata zalincin yin karo te yan adaidaita sau ku gane ba ma yi zalincin yin karo te yan adaidaita sau ku gane ba ma yi zalincin yin karo te yan adaidaita sau ku gane ba ma yi zalincin yin karo te yan adaidaita sau ku gane ba ma yi suka kama ni da aminin layi da Yusufa yan can layi na suka sa na soke fasinjan suka ware da yan caji na suka jefa ni can ta masallacin idi suka sinke aiki na suka rubuta laifin da na yi fakin ne kuma san ba haki na suka kulle babur ɗina kwana biyu sam ba aiki na wurin da ba a fakin a aje no fakin to mene laifi na su ba za su aje ba sai ka yi fakin su lallabo da tracking sai ka ganshi da sanda baki buɗe na ce rufe bakin burin shi ya kai ka gidansa a bashi 200 katon jakin kuma sai mun biya haraji green din nan ba gami da tracking ga direban lasi dokokin da yawa har suna cika baki karshe da ta kai fata kawo ma har mu aka ce wa kuregu an kira mu da sunan dabba an jefe mu da hannun hagu sai kiɗa mu suke yi tamkar sun dafe gangar nan ta kalangu za a rage yawan mu koma lungu matasa mu haɗe gungu gayu kuma babu sana'a wallahi sai mun haura katangu me sadauki anan zan fece amma fa sai na tafi balagagu sun kama babura kamar guda 100 in kai su can wajen gari in zo in bisi in waɗa feturi ka sa wutar sannan ta zo ta ci gari ku zo mu tattaru mu je mu bi gari wallahi da layi ka shiga haɗari Sadi so abun majiyaci ku sani na mai magani ne maganar da zan faɗa ciki ba hauka hankali ne in bera da sata da dawa mana da wari matasan mu ba ma so mu bi doka sai mi ta kuri in an kafa doka ka hau ka zauna ba matsala amma ka hau doka ka karya shine babban matsala wanda na ɓata lokaci so dubu a banza da na je na tsallaka wani ya bige ni a banza karota na dawo kanku kuma da laifukanku ga tambayar da nake so in muku a kawunanku me yasa dokar ku bata aiki sai kan talaka kun zana layi kun ce kada kowa ya tsallaka masu kuɗi da masu mulki sai su zo su tsallaka wait bai dace ba karota bai dace ba naɗa kansu tiyarin mutum yana tuki ba doka ce ba ba wata matsala ba ce ni kawai a gyara ba buri na aicece ku ce ba so nake a gyara guys guy yo aha baba daidaitan nan da ita nake ciyar da momina da ita nake sa rai in auri ruki ko amina da ita zan yi gida a Kano ko a garin Mina amma yellow and black da malolo suna damuna to wallahi na gaji wai sun ce yaron baya ji in tura ta kai bango dole ne in nema agaji ya Kano za ta zama kamar babu mai faɗa ji su saka mana haraji ga taya ta yi faci shin wai da wanne zana ji tukunnan kuɗi suke nema a fasinjan 20 ko so kuke yi nice guy ya koma yin yawo a titi ga waya ta babu kati wai gwamnatin mai kikai mana ba kya san tallafa mana aikin ki ta kora mana abinda muke neman kuɗi shi za a kona mana tsiyan nasara sai za shi gida to me zaye mana mu ko muna sallah mun san Allah shi zai tsaya mana kar ku manta zancen sa hakure ku ya ce mana to zan bar garin ku in koma garin umma ai mana to mun na san za ai mana kuka za a share mana kai me san takura mana to Allah zai saka mana na ce zai saka mana kira da wai musa zai on the rock rana zafi inuwa kuna dole in kare kai ciki ga yunwa babu kuɗi dole in kaɗa kai aljihu duka ya kone kwafin kisan ban da coins ni na yi nazari na yi duba na gani samsam ban da choice shawara na yanke dole ne in je ne na kai in je in kwara boko da in samu sharrakai abokanai da yan uwa mun haɗa kai da kai dan nazarin ya zamu dinga daina wara kai a daidaita ta zamo sila muka kama sana'a cikin ta ne muke za samun kana iyayi malamai mu dinga yi wada dokar kasa da shugaba sun samun sa'a ai kun ga wannan babbar nasara ce
a inda zanari tike muku zance ai kun san jari hujja ce a takaice cikin takwai wahala har sirace batu na gaskiya shine zamu yi sanya ji ta shi za ya tsaya ya ji kyala mun kiri baya so ya ji shugabanni da duk manyan gari kuka ce mu duk ƴaƴan ku ne har ma kukan yanayin kira gare ku da yara manyan gobe. Y.S.A.FAMILY wurin ma gyara.